Hello, baby. Baby na kai. Baby, kina ina ne haka? Wallahi na yi wanka na fito ne. Yawwa, to ni ma gashin na shirya tsaf. Okay. Kuma wata sabon gari sai kuma ka kira ni. Kwana da yawa ka ɓoye. Kin san in ba na samu kuɗi bane ni ba na iya kiran ki. Kin san ke a jibota ce ai. To na gode. Me za ka kana ina? Akwai kaya in gaya miki. Ai kaya sun sauka yanzu haka na fito ne na yi wanka. Ba damuwa. To ma da wannan ban a dalok. Ina ne ma? Nan dalok ina da sura ko? Nan da sura ran sura din nan. Okay. To, dan nan zuwa. To shikenan. Ki hawo mashin shaf kin gane ma da wurin dan ni ina ma wurin ma yanzu haka. What? Baby. To ba damuwa na gode. Ina masifar sanki kuma ina miki so ne son da ban san iya girman sa ba. Ina jin ki a raina shi yasa na kike so in kawo ki wurin da zaki huta ci abinci ki koshi ina son idan ganin farin ciki a fuskar ki a fuskar ki. Na sani sosai. Zan iya kashe miki last couple ɗina idan kuɗi na kenan a rayuwa na zan iya baki. Shi yasa na kawo ki nan. Me zaki ce yanzu? A kamun indomi da ruwa. Indomi akwai fa nama fa, akwai shawarma, akwai naman sa, akwai naman rago. Ni wala baby ni duk ba na son cin wannan. Shikenan. Waita. Kin haɗu ba? Ai inda nake sai zai iya kashe komai a yanzu. Ga dai ga menu ki zaɓa abin da ka ci ko? Ka ga to ba mu wannan. Ke ba? Ni amfani wannan. To shikenan ka gane? Ka kawo mata indomie da ruwa guda biyu. What? Da Allah ka sauri ba. Yanzu tana jin yunwa. Baby na son ki. Wallahi na son ki. Irin san da nake rage. Ke ni akan ki zan iya kashe kowa da kowa ma. Kowa? Ina ga mu. Abbaban ki duk. Mama na. A kanin baban ki. Aban dambun nama. A kawo mun boga. I know too like fried rice but zan yi take away for my sister. A kawo cake da ice cream. Don't forget to bring cock the catfish. A kawo nkobi. Wai a hada da indomie. Cash. Kuma kin gane? Ki ci indomie ne. Ki ci indomie na ki kushi. Ai kin san kina gamawa dan sai mu wuce kawai. Mana ina tare da ke bana tsoron kowa in gaya miki. Kuma ko kuɗi na kenan a aljihuna zan kashe miki ba ruwa na. Na yi da kalan san da kake mu. Yawa ne. In gani nan akwai yaya na kuɗi gare shi. Ina so ne ba mu kuɗi wata ran je da gari. What? Sai muke hatin kofi dogayen riguna in kashe miki kuɗi in lalata miki rayuwa. Baby. Na yi da kalan san da kake mu. Kuma ina jin raina ba wanda zai iya raba mu da kai. Abba, ai ni da ke ai mutu ka raba ga miki. Wallahi ko zuwa ina samun kuɗi ki nake tunawa da shi. Da na samu kuɗi sai in tuna kika wance. Ai baby da zan je kashe mu haka. Wani da ku. Na gode da kulawa sosai. Baby. Okay, baby ne. To ai ba matsala ba. Ai ba to bari ba ta. Ai ga wani 1500 ko. Bari ba. What?
ai ba na ake da abuwa da sai ido akwai ai ba ki da abuwa Allah na kuma ina zuwa ba musu wato kana ji wallahi an samu matsala na duba cikin aljihuna akwai wallet wallahi babu ta faɗi ina ganin ko akan mashin din na haune ko ban yi wallahi ba sai amma abin da aka mai dan Allah ka taimake ni su dan Allah zan dawo zan biya kuɗi kun dawo ai wa fayo zan biya ka dan Allah ya ka ji go ba za su yadda ba ne gaba ɗaya su gidana ba za su yadda ba su gidana ba ba su yadda ba ba za su yadda ba kana jina wannan agogona ne dinkewa yi za mu zo ka shiga rani dan Allah to ka siya in su sai ka ci wani abincin ka ka ba da gowar canji za su yadda ba za mu ansa ba za mu ansa ba dan girman Allah ka taimake ni yarinyar nan ba su da gan cewa da kuɗi wannan dan kan ka tona mu asiri kaga dai big boy a ce kuma an fata an yi haifa ko ne ya gani za su ansa ba ne masu gidana ba zan mu wata kuma gaba ɗaya guda ɗaya sai dai za ka je ka saida ka dawo mun da shi ka dawo mun ka bani kuɗi to yanzu dan Allah waye zan je in sai da abu har in dawo biya kuɗin abinci tana jira na to shi ke na yadda amma dan girman Allah ka je wurin ba zan je wajen ta ba insha Allah ka batta in je ni in dawo ko ka gani ka dawo ba zan je wajen ta ba dan Allah ka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nagode shike nagode $300 the way she the chop sai ka ce gara no blame her do ta samu gara ta buga order kuma ta kara ta kakkara ki ga wata kina ina ki to ki zo yanzu nan banza ta fara ina wannan saurayin da nake gaya miki akwai mahaukacin kuɗi da gaya miki wallahi ku zo muna nan a wani restaurant ku wallahi ku so duk abin da kuke so har fa lissafi namun su a yi ɗawi su har da su ku zo ku yi sauri wallahi wallahi tun da ya nuna min yana da kuɗi ko wallahi sina ta zai shi ta su ke ko banza ta faɗi mana ku sauri da Allah okay kun zo gara no blame her do ta samu gara ta buga order kuma ta kara ta Assalamu alaikum Sale na wuni na gaji aiki ta zo gurin kai da Allah lafiya taimako zaka mun da Allah taimako kuma wallahi ina cikin uzuri wallahi to ya akai yawwa ga Allah wannan agogona ne ina so ka siya ni wannan agogo mai tsada haka ka gane kana ganin dan shagon da yake fafa ne ma fa kaga gana dan cogayi haka ka siya kawai zai sai gaba mai tsada ne to 3,000 hawa 3,000 malam na Allah ka 5,000 ka saida 5,000 shi ke ya tsayin ka halin 30,000 sai ma 5,000 baba baka ɗan kai ne tsinkewa ko ku da inda tsinkewa kuma dai kawai dai karambani ne kawo sorry yalla sorry ina kan hanya ne okay ba time sorry no time sai ka sayo kudin namu sai a hankali ne ai na gode to insha Allah to Allah ya taimaka na gode ko kai nan ci kwalliya ni ma dan bala'i I want chop shawarma a kawo mun pizza a haɗo mun with chips and ketchup and a little bit of bama ina wata yake ne ke sauri yanzu ni mana kosa a ci banzan nan ne wai da me kuke da shi ba sai ka miƙo wani littafi ba ni kaza zan ci ni kuma indomie dan da banzan nan ta fadi ba ni da kaza ne maza kaza kawata ne ba a ba indomie ba zan iya ba kaza ta maza wallahi banza an dade ba a ba Garan nan naki fa gara a ciccifa a yau ya ne wallahi ba zan ji fita ba
Wallahi ban ga laifin ki ba duk abin da har naman giwa fa akwai a ni ban ma taɓa tunanin fa cin naman giwa ba. Na ci dai ba zan ci ba kaza. Bude ki ci. Ke mu ci ko mu fara ta kazan nan ni ga jikuta zan yi ba jashi kawata. Kuma ni ma ba. Ke me yana ki ci? Wallahi. Wayo Allah. Ai Allah. Ai ba kazan nan da daɗi. Wai da sauri sai jikuta yake yi. To ke dama tun da ki ce a kawo miki kaza sai ki jikuta. Karba ki ya ga na ji a kai yayi murfi ba zan iya ba ni. Wa. Yau zai gane kwaron shi ya je ji bilabulai wallahi. Wallahi ana ta tausayin shi. Wallahi tallahi da baki kira ni madakin cuce ne yanda nake jin yunwan nan. Ki ga yanda na ci kazan nan wallahi na kushi na yi dam. Zan so ka ga nan naki. Ai shi sa wallahi na kira ku saboda wannan garawa san kuma a cire kun kyauta wallahi. Ai wallahi. Wallahi zan so in ga wannan gayan naki na kata. Wallahi ya dan fita ne. Ban san ma me je yi a waje ba amma ina tunanin ya kusa dawo fa. Ba matsala. A kai ta. Tunda dai mun samu mun cika cikin mu. Wallahi. Masha Allah. Allah ya dawo da shi. Ba karamin ce ba. What? Wallahi kuwa. Ah, ga ma bibin na ya dawo. What? Sani da dawa ne. Ina da kenan. Dan da bare wuce yawa. Yaya kai nake nima. Yaya. Maganan wannan waya da ka kai gun gyara. Lokacin kuɗin gyaran ma 10,000. 10,000 ne ko? Ta ci sikirin kuma akwai noti. Ni dai 10,000 ka ce mu 10,000 yaya. Ina son ka je ka anso waya. Ga dai 10,000 ka je ka anso waya. Ka san ba abinci a gida. Ina son in kawo waya zan sai. Dan Allah maza ka je ka anso ina jiran ka. Yanzu kai me? Je ka me zan je shago ne. Dan Allah maza kai so. Yanzu zan falfala da gudu kada ka san ba abinci ake. Ba da dan Allah ka je wuce dan Allah. Yaya, sai yaya. Ka tabbatar ka dawo min da su. Yanzu da yaya jiran ka ba. What? What? Yarinya sai ka ce I'm roba, no gun, she rob me like mantega. Ta goge ni kaman san paper, girman cikinta ya fi container.